SB ka tashi SB ya shigo shi yasa ya shiru kwana biyu na ji shi shiru ina gaya maka dan abin da ma aka dan samu din in ya shigo ya zo a dan raba din gaba daya ina gaya maka ba ka ganin shi ya zo ya yi shiru to SB ka zo ka ji daɗin guri ba dole ka kidawo ba kawai ka ba mu a guri fi sabilillahi haka ake yi SB haba Allah haba SB haba ai dole SB ya kidawo Allah gaba daya kana ganin guri malam ina gaya maka ka abin shiru kawai anguwa haba to ai dole SB ya kidawo ai ina gaya maka ni ma yau yadda na shigo to kafa na kafan SB Allah wallahi kafa na kafan SB yau a'a guri shiru malam silent tap lallai kuwa ai yau kafa na kafan SB kaga guri shiru malam kaga wasu yan kanyoyi ina gaya maka gaba ɗaya guri kawai shiru kake ji ye ai yau wallahi yau kafa na kafan SB yau tare yau za mu tafi da shi karkarar mu Allah wallahi yau kafa na kafan SB yau wallahi tare za mu tafi fi sabilillahi sai ka dan zo yan canjin ma da ake dan samu kwana biyu ya sharabin da ya rike naira 5 fi sabilillahi naira 5 ya sharabin da ya rike ta dan yan wannan yan karan yaran nan wanda ake abu din nan wanda in aka dan ba mu aka zabar bakata a gida muke ci yau sharabin ma da in ci yau haka nan tashi yau 5 ba maganin shi yau wallahi Allah ye ka sai ka ga wata bulu Ye? To ai kai ka ce gaba ɗaya wallahi dole SB ki ma dawowa Allah ya zo ya shiru abin shi ina gaya maka kaga wata kai wannan bunu haka ye a lallai wallahi SB ai ban ga laifinka ba ai ko yau babu abin da zai sa kafa na kafanka babu abin da zai sa ba mu tafi gida tare ba Allah wallahi kafa na kafanka tare za mu tafi gida wallahi ina gaya maka gaba ɗaya ka zo kai ina tare da kai Allah wallahi inda kai ina tare da kai iya gaba ɗaya wata bulu ne ina gaya maka tun daga nesa nake hangota wannan ma ni na tunanin ma cewa zan iya tuntuɓanta ma sai tafi da ita ma ƙauyen mu ashe wannan ma ina gaya maka ka wannan ai sai an samu al'umma da yawa Allah na ɗauka cewa ma idan na gama abin ma zai ɗan gagare ni baro na zan je in jan koma ƙauye in zo tuntuɓe ta a baro na in zo tafi da ita gida to amma na ga abin gaba ɗaya diya ya gagara kai a birni ma dama ita ma dama akwai dama giginya mu a ƙauye an bar mu gaba ɗaya wa wasar ta mu muke yi amma ka ganta a birni gaba ɗaya a birni ma yanzu kana ganin ta ma gaba ɗaya ba ma su damu da ita ba amma mu a can ƙauyen mu wallahi wa wasan ta muke yi giginya dai wallahi wa wasan ta muke yi a birni a ƙauye wa wasan ta muke yi amma ka ganta yanzu a birni anguwa ma shiru tunda na shigo shiru kake ba wani wanda yake gittawa gaba ɗaya amma mu ƙauyen mu yanzu kana zuwa yanzu za ka ga Samiro ne duka yanzu an ɗauko fatanyu za a tafi gona za ka ga Sa'abul Hikima an ɗauko fatanyu za a tafi gona za ka ga su Musti ɗan daba to jibe fa ka ga wani kamfani jibe fa ka ga wata kamfani kana ganin ta wallahi zinari ne Allah to wannan da kake ganin ta idan da a ce Nura an toye zai gani yadda yake harkan gwangwan din nan ai da ya san da ita wallahi da ya zo ya san an tafi da ita Allah wallahi da Nura an toye ya san da wannan wallahi da tuni ya zo ya san an tafi da ita kana ganin waje na zinari gaba daya kamfani ne fa nan wallahi kamfani ne gurin ma shiru kake ji an ki zuwa ma ye lallai
walle fa ka ga yadda hannuna yake wani abu na a jiki. Assalamu alaikum. Ah, iya kuwa. kaga kamfani kawai mala abu a SB Ayani. Tun tazin nake tafi. haba SB Tsaya mana. gaba ɗaya SB ka tafi Tsaya shiru mana. kai ake jin ka Tsaya. gaba ɗaya ka ki dawowa Tsaya mana ga inda Haba, na SB. kusanci cewa ne idan ka yau miƙo- sharaban Wait. ina gaba ɗaya yau samma ko yau nayi naira yau ban magani shi Allah Tsaya. naira yau ban magani Cewa ne idan ka miƙo ga gida mai farin get da farin fenti da baki amma kai kawanto nan yalo ne. kana ganin kamfani ne fa nan Gida ne. ya zaka ta min gida kana ganin waje na zinari kana ganin waje na zinari ka ce wai kamfani ka ce gida Abokaina suna ganin girma na kakka zo ka kunya ta na wannan. ni SB ba magana wani kunya ta Allah gaba ɗaya ka zo ka sake ni a guri ga SB ai yau ka fara gaban ka iye kai Mota ne ko baka taba ganin wannan da kake ganin ta walla a irin ita ne sarkin birni yake zuwa garin mu ita ne sarkin birni yake zuwa kai ita garin mu SB wallahi yau kafa na kafanka babu abin da zai sa wallahi ba ku tafi kawai da tare Allah haka nan yau ne sammako gaba ɗaya take na ararake take saboda dai in san da inda dai kake gaba ɗaya ne sarkin birni wallahi take zuwa ƙauyen mu Allah iya fi sabilillahi bi saba ai SB yau wallahi yau kafa na kafanka Allah yau kafa na kafanka a ai kafa na wallahi yau kafa na kafanka yau babu tafi ƙauyen ka ka gama wata kamfanin gida ne. ya za ka ce min gida can mun baro kamfani nan ma wata kamfanin ne Anya ma ni na shigar da kai gidan nan zaka ja mu abu kunya abokai na. kamar ya in ja maka abin kunya wani abin kunya Kalla can. Kaga can? Sai zan baka makuncin ka kawai. wallahi ba zan je ba Allah ba zan je ba A'a. ayin kaga na je can to wallahi tare da kai muka shiga wallahi kafa na kafan ka ne a can din amma ba abin da zai shiga da ni ta ainihin gidan wallahi tare za mu shiga Yan sanda da sojoji ke gadi a iye shiga. yan mene Uhu. Ina kai ka bango kai gaba ɗaya ƙawancin ma yanzu ba ta sake ka ba. Ya kamata ɗan sake ka mana koya ne. lalle kuwa to ai kuwa tunda abin haka ne wallahi ba zan je ba Zai je makuncin wallahi naka aka ce. nan samu lallaba amma ka sani cewa wallahi kafa na kafanka Allah kafa na kafanka An dai ba kuma kawai ba ko? Ka dai sai. ai wallahi ina ga maka to ni ma ina nan anan Allah ina nan anan Ya fi